Tambaya game da shin Sheikh Sani Khalifa yana raye kuwa? Saboda ganin cewa har ya zuwa yanzu an ƙi zuwa da Sheikh Sani Khalifa. Wani mai rubutu a shafinsa na Facebook wanda yake da alaƙa da al'amarin ya rubuta cewa shin Khalifa yana raye kuwa? Sai ce bayanin labarin da 'yan uwa suka samu ɗazu da safe cewa hukumomi da kotu ta yi umarni akan a kawo Sheikh Sani Khalifa kotu a ranar 18 ga watan Fabrairu shekara ta 2026, amma suka ƙi biyayya ga umarnin kotu har ma suka zo da manya-manyan lauyoyi sannan suka shigar da martani wanda ake kira da court appeal. Wannan ne ya sa jami'ai suka suke zato shin ko Sheikh Sani Khalifa yana raye? Sai ce mutane mutane da suke wannan neman su yi sojoji ko kuma hukumomi su yi musu bayani. Sai ya ci gaba da cewa alhamdulillahi Khalifa Sani yana raye, an sani an san inda yake kuma zai fito daga wannan jarabawar da yardan Allah. Sai ya ce a yau an rantsar da sababbin alƙalai guda 14 ne na babban kotun tarayya. Wannan ne dalilin da ya sa ba a samu an zauna domin sanin halin da shari'ar take ciki ba, don haka aka ɗaga ƙarar har zuwa ranar 24 ga watan wannan watan da muke ciki na Fabrairu. Sai ya ci gaba da cewa babban ƙalubale da muke ciki shine shakka babu akwai waɗanda suke da nufin cutar da Khalifa da Tijjanawa daga cikin ma'aikatan gwamnati da kuma malamai daga cikinmu saboda manufar su na siyasa da neman duniya, kuma duk mun san waɗannan mutane, mun san sunayensu. Ba za mu kama suna ko ɗaya ba, amma dai addu'ar da za mu ci gaba da yi ita za ta bayyana su. Sai ya ce tabbas Khalifa zai fito, amma yaushe ne? Dole mu ci gaba da haƙuri da kuma jira mu ga ranar da Allah zai nufi fitowarsa. Wannan shi ne abin da ɗaya daga cikin 'yan uwa ya wallafa akan al'amarin da ke ci gaba da faruwa game da tsare Sheikh Sani Khalifa da aka yi na babu gaira babu dalili, wanda kuma har ya zuwa yanzu halin da ake ciki ba a san cikakken takamaiman dalilin da ya haifar da tsare Sheikh Sani Khalifa ba. Kamar yadda muka sani dai shi al'amarin da ya shafi irin wannan makamantan abin da yake faruwa wani abu ne wanda yake yana da matuƙar haɗari ƙwarai da gaske, wanda kamar yadda a bidiyoyinmu na baya mun bayyana makamantan waɗannan abubuwa cewa irin wannan al'amarin yana da wahalar sha'ani. Saboda al'amari ne na farko na sojoji, kamar yadda muka sani dama su sojoji suna da wasu tsarika nasu daban da wanda civilian yake. Shi yasa za ka samu ko abu ne ya shafe su to za ka ga daban ake yin musu. Ku kalli abin da ya faru lokacin da aka yi rikici tsakanin Wike da kuma wani soja. Ai duk wani soja a ƙasar nan kaf sai da ya fito ya nuna goyon bayansa akan wannan sojan. To haka zalika ma'ana abin da nake so ka gane shine suna da wani tsari nasu. Dan uwansu baya kwaye wa dan uwansu baya. Ku kalli akwai wani wanda aka ce ya zo babban soja ne ya aike shi. To da zai shigo sai ya shigo ba bisa ƙa'ida ba cikin inda sojojin suke. Sai aka ba shi umarnin cewa ya ije kayan da oga ya aike shi ya dinga tsallen kwaɗo. Oga yana fitowa sai ya ga an sa shi tsallen kwaɗo, sai ya tambaye shi wane ya saka tsallen kwaɗo? Sai ya ce ai wane ne ya sa shi tsallen kwaɗo. Sai ya ce okay to in ka gama ka biyo ina ciki. Kaga wannan maganar da ya faɗi ya nuna again abin da ya ba shi umarni shi wannan ƙaramin sojan ba zai kwaye masa baya ba. To haka tsarinsu yake, ba sa kwaye wa junansu baya ko mun ƙanƙantar soja ko mun girman soja. In dai kai da shi ne a matsayinka na civilian, shi sai ya nuna maka goyon bayansa akan babba. To don haka umarnin da kotu ta bada bai zama dole su bi shi ba in har ga tsarin da su suka tsara. Shi yasa za ka samu abin yana da wahalar sha'ani. Ko da wani babba ne yana sama zai iya bada umarni ya ce a sake ka. To ko da ya bada umarni ko da ka je ka nemi afuwa ko ka nemi gudunmawarsa akan wannan al'amarin ba zai iya sa baki ba. Saboda me? Saboda su a tsarinsu ba sa sakin ko kuma kwaye wa ɗan uwansa baya. Duk abin da ya bada umarni in dai akan ka ne na kai civilian, to ba wanda zai zo ya ce maka ka bar wannan abin, ba shi. Sai dan karan kansa ya ce kawai aka tafi. To wannan shine dama ya baka umarni dan karan kansa. Naka in dai ni na zo misali ina soja na shigar da umarni na ce wane yi kaza, to ko ogana ya zo ba zai ce kai ba.
kusan duk tsarin su haka suke. Ba za a rasa inda dole dama akwai alfarma ba amma dai kusan duk tsarin haka yake. To amma mu kalli jawabin shi wannan bawan Allah na ƙarshe ya faɗi cewa akwai wasu wanda suke da wato wani rigima ko wato mugun nufi game da shi Sheikh Sani Khalifa. Da ganin alamun al'amarin biri zai yi kama da mutum musamman ga wanda duk ya kalli yadda al'amarin ke kasancewa. Babu shakka akwai alamun haka idan mutum ya tsaya tsaf ya kalla da idon basira. Sheikh Sani Khalifa yana da wato wadda suke ƙinsa ko kuma suke ƙin ƙaunarsa ko ba sa son sa wanda shine suke ƙoƙarin cutar da shi da mugun nufi. Wannan shine abin da ya bayyana a zahiri idan mutum ya tsaya tsaf ya kalla. To kuma babu shakka a cikin gida ma ba za a rasa wanda ƙila ba sa son shi ko ba sa ƙaunarsa. Wannan abu ne wato sananne ga duk mutumin da yake musamman yankinmu na arewacin Najeriya da kuma ƙasarmu Najeriya ma baki ɗaya. Za ka ga ɗan uwa da ɗan uwa ne amma ba a ƙaunar juna, ƙin juna ake. Ɗaya yana jin cewa zai iya kawar da ɗaya. Kusan duk abin da yake faruwa kenan. To irin makamantan waɗannan abubuwan ba mamaki ba ne in ka ga daga cikin 'yan uwa ma a cikin 'yan uwar Tijjaniyar ka iya samun makamantan haka. Sannan za ka iya samu kuma a'a ba a ciki ba ne wasu ne daban. Kamar yadda wasu da yawa dama yana faruwa akan haka. Shi ne za ka ga mutum iri-iri saboda kun saɓa addini da shi wato fahimta da shi na addini ko kun saɓa abin da ya shafi wato siyasa da shi ko wani abu makamanta haka. Kamar yadda in ba a manta ba a ƙarshe ya faɗi cewa saboda matsalar su ta siyasa. To kuma ba mamaki saboda matsala ta siyasa ne tunda ba za a rasa ƙila Sheikh Sani Khalifa yana tare da wasu 'yan siyasa, yana tare da wasu wanda ƙila suna da alaƙa da su da juna ba. Dole za a iya samun makamancin irin waɗannan. Kuma ni abin da nake yawan faɗi shine cewa malamanmu na addini suke da hannu dumu-dumu cikin aiwatar da dukkanin kusan abubuwan da ke faruwa. In ban manta ba ai na faɗi bayani game da cewa abin da shi shugaban Fitiyano wanda shi wannan Sheikh Sani Khalifa da aka kama shi ne mataimakinsa ya faɗi shine cewa an zo an same shi akan cewa za su zaɓi shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu. Ya ce ba za su da shi bai niyyar ya zaɓi shugaban ƙasa Bola Tinubu ba amma zai zaɓe shi saboda Kashim Shettima. Ma'ana ba don talaka ba, ba don buƙatar talaka ba. Kashim Shettima yana da wata kima da darajar da zai sa ya zaɓe shi ba don abin da aka nufa na talaka ba. Ka ga wannan shine babban.